Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon mu na yau, na kawo mana wani sabon application ne wanda shi ma wannan application din da kuke gani, shi ma wannan apps din yana nan ne kamar fa yadda Finetalk yake. Kamar yadda kuka sani, Finetalk muna masa prediction din cewa price ɗinsa zai iya kai $100 ne. So wannan shi ma muna ma Finetalk wannan tunani ne saboda Finetalk yana da mutane kusan miliyan 30. So shi yasa ake ma Finetalk wannan prediction din. So shi ma wannan application din shi ma kaman Finetalk, shi ma muna masa prediction din in Allah yadda zai iya reaching din ko da $10 ne. Dalili kuwa shine saboda wannan apps din shi ma ya reaching din mutane kusan miliyan 10. So idan ku duba nan za ku gani a rubuta cewa gashi nan apps din ya reaching din miliyan 10. So anan ku duba za ku ga cewa wannan shine balance ina da yake mining. Shi ma apps din bai da bambancin sa tsakanin sa da Finetalk. So a prediction dama daga Finetalk sai Finetalk. So duk wani price in da Finetalk zai iya reaching, so wannan coin din shine zai iya biyo bayan sa mai suna Finetalk. So idan ku gani za ku ga cewa wannan shine mining ina kuma yana keep going nan, yana mining ɗinsa. So wannan shi ma coin ne wanda yake nan shi ma ake mining ɗinsa kaman Finetalk, wanda ya ricin ɗin mutane da yawa a duniya, a faɗin duniya. Kamar yadda mutane suke mining ɗin Finetalk, so shi ma haka mutane suke mining ɗin wannan coin mai suna Finetalk. Domin shi kansa Finetalk plan ɗinsa, su ma wa'annan plan ɗinsu irin Finetalk ne, saboda the most legit apps daga Finetalk sai Finetalk. Wannan shine saboda duk yawanci wayanda suke mining din Finetalk su ma suna mining din wannan coin mai suna Finetalk, saboda wannan coin ne shi ma wanda zai iya reaching din $10 in Allah da. Domin wannan coin din yanzu haka sun saka ran da za su fara KYC kamar yadda su Finetalk ba su sa nasu ba, amma in Allah da Finetalk ma muna fatan za su sa nasu. So yanzu haka su wannan su riga sun sa mana ran da za su fara KYC, da wuce sati guda ɗaya ba za a fara KYC wannan coin din. So kamun mu shiga ga bidiyon nan, kada ka manta ka tsaya ka nutsu ka kalla ka samu kai register din wannan network mai suna Finetalk din nan. Domin wannan network mai suna Finetalk din nan zai ba ma mutane mamakin Allah da bayan pi. So wannan shine second pi wanda muke cemawa features Bitcoin after pi. Domin bambancin sa da pi kawai kaɗan ne, duk wani abin da pi yake da shi ma wannan coin din Allah da yana da shi, saboda shi ma yana da mutane a duniya wanda suke amfani da wannan coin din a kullun. Yana iya samun active users wanda suka kai kusan miliyan 5 a cikin wannan apps mai suna Finetalk. So zan nuna mana yadda zamu je mu register bidiyon nan step by step. So amma dan uwa da Allah, kada ka manta in farkon zuwan ka channel din nan ne, ka duba kasan bidiyon nan za ka ga inda rubuta subscribe, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna min liking. Bari mu je mu fara bidiyon. Yau da zaran ka taba link in zai direction ɗinka ne zuwa cikin zuwa nan page in kamar yadda kuka rubuta Finetalk let's begin the game. So wannan page in zai kawo ka kamar haka. Za ga gashi na an rubuta wayannan zabuka guda uku. So wayannan zabuka guda uku ne nuna mana kawai idan kana amfani da Google Play Store ne, wato kana amfani da Android kenan, zaka zo ka danna wannan. So in kuma kana amfani da iPhone ne, zaka zo ka danna wannan. So ba tare da bata lokaci ba, ko baran zo danna Google Play Store saboda ni ina amfani da Android ne, ina amfani kuma da Google ne. So daga yayi directing ina da har zuwa cikin Google Play Store ina zai kawo ni cikin wayannan apps ne, gashi nan za ga an rubuta Finetalk. So ba tare da bata lokaci ba, ko sai yanzu in danna install. So da zaran na danna installing zan jira shi ya gama. Da zaran ya gama install, kawai ba tare da bata lokaci ba, kawai zan danna nan wurin ne da inda aka saka play nan. Da zaran na danna play, daga nan zai dan yi login, kawai sai ya kawo ni cikin direct cikin apps din. So da zaran ya bude min cikin apps din nan, akwai wani abu da zaka kula da shi. Idan ka lura nan zaka ga an sa maka Google with sign up with your Google. So ana nufin zaka yi sign up da Google ɗinka ne. So kawai ba ruwanka da wannan, mu za mu yi sign up da number ne. So kawai zaka yi ƙasa nan wurin, zaka zo ka danna nan inda aka saka mobile ɗin nan, sai ka zo sai ka danna shi. Daga zaran ka danna shi, zaka zo ka nan wurin, sai ka zo sai ka danna kan nan wurin, wato zaka zo ka zabi code ɗin ƙasan ka ne, sai ka yi ƙasa. Daga zaran ka yi ƙasa, zaka zo zaka duba Najeriya ne. Idan ka iso kan N kawai sai ka duba inda Najeriya take, sai ka zabe ta. Yau da zaran na zabi Najeriya, ko zan zo nan wurin ne, zan zo in saka namban waya na kaman haka. Yau ko da zaran na saka number na, so abin da ake so shine za ga nan wurin
wurin nan ziron farkon nan ba a son ziron farkon nan, kawai sai ka danna cancel, sai ka cire ziron farkon nan, shikenan kawai sai ka zo ka danna inda aka saka get code din nan, kawai sai ka zo ka danna shi. Daga zaran ka danna get code zaka dan jira lokaci kaɗan, za a turo maka wani code ne a cikin sim, a cikin number wayanka da ka saka. So kawai sai ka je ka kawai cikin message ɗinka, kawai za ka code ɗin, kawai sai ka kwafo shi, sai ka zo sai ka saka a nan wurin. Yako da zaran ka je ka kwafo code ɗin, kawai sai ka zo ka danna complete ɗin nan. Da zaran ka danna complete, kawai abin da za ka yi shine za ga a nan wurin sun sa maka nan wurin enter your nickname. So a nan wurin zaka zo ka saka sunanka ne, a nan wurin. So yanzu misali bari zo in saka sunana a nan wurin. Yau da zarar na saka sunana a nan wurin, so ga nan sunana riga na rubuta a nan wurin, kawai sai yanzu nan wurin sai yanzu in zaɓi password din da ya dace, sai na saka, sai in ƙara maimaita password din da ya dace a nan sai na sa. So a nan na ƙasan, a nan wurin ka kula, nan wurin shine nan wurin ana so ka rubuta waye ya kawo ka, who is wa inviter. Kawai sai ka zo ka nan wurin sai ka rubuta wannan abun za ga rubuta gashi nan alamin 270. So wannan abun za ka rubuta alamin 270. daga zaran ka saka shi kawai sai ka zo ka kawai sai ka danna OK, sai ka yiwo ƙasa, sai ka zo ka danna complete. Yau da zaran ka danna complete, gashi nan sun ce asking for your notification. So kawai sai ka zo ka danna direct, kawai ka zo ka danna go to setting. Da ka danna go to setting, direct zai kawo ka cikin setting ɗinka ne. So kawai gashi nan ma a kunne ke, kawai lafiya lau, kawai sai na koma baya. So abin da zan yi kawai yanzu shine yadda ake mining din wannan apps din. So yadda zaka yi mining shine zaka danna wannan jam din, jannan zaka zo ka danna kamar yadda ake danna pi. So duk lokacin da ka je ka danna pi din ka yi ka tuno da wannan ma, so sai ka zo sai ka danna shi. Daga zaran ka danna shi zai dan yi login ne, kawai sai ya fara maka mining. Kun ga shi ma 24 hours ne. So a kullun za su iya baka guda 6 ne, kamar yadda pi yake bayarwa su ma haka suke bayarwa. So a nan wurin za ga wanda ya kawo ka gashi nan a nan wurin, so za ga ni ne na kawo ka kenan. So a nan wurin za ga shi ma wannan tsarin sa komai irin na pi, hai dukkan wasu bayanan su kun ga cewa ga nan inda suka sa KYC zai zo. So za a fara yin KYC nan da sati ɗayan Allah yadda, so za a fara KYC wannan B network din. So wannan shine abin da kawai zaka yi wurin nan. So in kana so ka yi inviting din mutane ma, sai ka zo ka nan wurin, sai ka zo ka danna wurin profile din nan. Da ka danna wurin profile din nan, sai ka zo sai ka danna invite your friend, sai ka danna shi. So wurin invite your friend din nan zaka zabi username ɗinka wanda kake so kai amfani da shi. So bari zo in saka sunan mai account din, misali sai yanzu in saka, tunda suna mai account din Maryam ne, sai yanzu in saka Maryam 224, sai na danna saving nan. So kun ga an ce mun an riga da an yi amfani da sunan. So idan an yi amfani da wannan sunan, kawai sai ka saka sunan da daidai zai samu har yayi. So kun ga saboda mutane shi ma suna amfani da shi sosai, so shi ya saka kawai duk wani suna idan ka saka zaka samu ana amfani da shi. So wani yayi amfani da shi, so yanzu dai kawai zaka samu yau. Kun ga yanzu da na gwada wannan yayi. So kuma haka za ku yi ku samu ku wuce nan wurin. In kuka samu ku saka, kawai sai ka zo ku danna cancel. So da zaran kun yi wannan kawai, so daga za ka sun ba ku username ɗinku. So wannan shine username ɗinka wanda idan mutum ya zo shi shiga shine zai yi amfani da wannan sunan, mutum zai yi amfani. So ba matsala da wannan. Kawai daga zaran ka gama wannan kawai zaka dawo home ɗinka, zaka zo nan wurin team ɗin nan. Nan wurin team din nan zaka zo kanan shine team ɗinka, zaka zo ka danna shi. So duk wani mutumin da ka kawo zaka same shi ne a nan wurin. In kuma kana so ka yi adin din any cycle kamar yadda B network, kamar yadda Pi network yake, shi ma zaka zo ka danna any cycle. So sai ka yi adin din users team. So wannan shine abin da zaka yi. So daga zaran ka yi wannan kawai kai lafiya lau, kawai ka riga da ka gama. To za mu tsaya za mu jira KYC na wannan B network din. So wannan shine karshen bidiyon mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kuma kada ku manta kullun ku dinga mining din wannan apps din, domin gaskiya wannan shine second Pi.